cika ranka ta kaf a halitta Allahu bai kamar Fatima ba. Mai cika ranka ta kaf a halitta Allahu bai kamar Fatima ba. La ilaha illallah Fatima Fatima ce. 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 La ilaha illallah ba a san Fatima ba. Fatima Fatima ce ko ina ta ci gaba na gaba ya yi gaba dan biyar ba ta gaba ita dai ce a gaba babu kowa a gaba wanda mai kyan duba ko anan ma duba ba kamar na ta uba tun anan ta yi gaba mama babbar mace wadda ba a tsince yanzu a lalace can ta ma daraja ce sifa an tantance ba ta kyautar rance kana ba ta tsalce Fatima inuwa ce wadda an keɓance shanta sai mai dace sai ya dara mace son ta ma hujja ce da wuya a tsiya ce barganin ta a mace ta fi karfin mace la ilaha illallah ba a san Fatima annabta an kulle da fa ai annabi ce mama na ruɗa ne hankali da tunani zamanin Fatima ne na tsaye da na zaune ko ina an gane garuwa ban bizni santa alkairi ne ko ina ta ci gari mama sarkin zikiri su ake so wuturi ruwa ko hadari bai hana min shiri gubatula nana bincika ranka ta kaf a halitta Allahu bai kamar Fatima ba. Bincika ranka ta kaf mai kama da ma'aiki wanda bi'u da jiki dan uwa kama jiki zara ta wuce barki rayuwa ce ga jiki gangara cire birki tantana cire birki Yusufa kyau na jiki mama ta furce shi kishi ya ko aje ta mata ma hada kanta Fatima a samanta Fatima ce ta je karshen zance ita ka ba masu rabo bari babu irinta ita ka babbar kyauta ta wuce a kwatanta mama mai alkairai ko ina ke ce dai hayya ta ka daidai ni da sanki na damu dole a gane mu haka mun kaga kanmu abu sai masu abu wadda ba su da babu ne na ce bata bamba ni ba ban saba ba sai in ban furta ba daraja Fatima ce ɗaukaka Fatima ce sha'irai kun yi zugun mama ta cika cinjin ba yabanta ake ba da abin da ta wanzu ita ce tun ɗazu kai da ka zo yanzu ya faka san ɗazu madihai ya dai Fatima ta wuce nan gata nan gata a can la ilaha illallah ba a son Fatima la ilaha illallah Fatima Fatima ce la ilaha illallah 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 ba a san Fatima ba Fatima ta wuce nan gata nan gata a can ba a shanta da jiki zuciya kama jiki tankaɗe fit da daki son ta yana shi ne wani neman ɗauki ba batun samu ko batun samu ba mu cikin dafa gani ba na iyawa kuma ban da inawa sai ya da a kula ni wanda mai kama ni ki nake so gani sutura ce ba ni arziki ne ba ga ki a ina zani duniya kuke bai lahira kuke bai mai bara na nan dai na sani za mu haɗu taimaka na shaɗu mai guda ɗaya a hudu dole kaunar naki ba wata ingaki mai bida ya rike ki la ilaha illallah ba a san Fatima ba dokar annabi umma ya ce mata ba ya ba a tafa ba masu son Fatima ba wanda kun tafa ba go uwa alkhairai girgijen kore fari mai rabon alkhairi zara mai annuri mama ganau koko mafi korar bako kai rukan kimiko mama ko da sako ta saya min zara ke min dan kara wadda yanzu na bara yan uwa na lura dole ne sun zara babu zancen kara wanda ke son lura dole zai so zara yan uwa na lura son ta ba wani wayo babu zancen boyo haka ni naga kaina damuwa ta rikice hasada
taki ce wahala iska ce so ta manta su karka ma damu da su so dakika aje su ka koma kansu duniya manta ta karka sa ta garanka kar ta gigita ka kokari bani da shi bani ma gane shi ba ta wani une ba ba batun zudu ba wanda bai shanya ba ai ba zai kwashe ba wanda bai duba ba ai ba zai gane ba wanda ya riki mama ya ba zai dace ba wanda ta miƙa ma ya ba zai amsa ba wanda ta yarje ma ya ba zai gode ba wanda ta yadda da shi ya ba zai munna ba dan uwa Fatima dai Fatima dai ba abinka na ce ba ni a so Fatima dai ba a so ni na ce ba da bai ƙalu salati min habibu zati alihi da sahabai sada ahalil baiti har da shan tijjani na zaga wasu zamani har da shan alzani mai kalifa amini da su to yadda da ni da isar zinanni misalan iwani la ilaha illallahu la ilaha illallahu la ilaha illallahu Fatima ce ba a san Fatima ba.